Sabida 40. Sabida 40. Allah ya faɗa ni ba wannan wani ba sani dan Allah in akwai guri a kamar da ina kai to mun ga ba wato Sanni dai. Wow! kada ka ta ci Onwa. Sannu. Sin Allah ba zan kai ba. Sin kai. Dena minti. Na. Dena minti. Ya ka tada karfe da sai ta yanzu mun tibi ya kara ta da saboda Allah da Annabi. Ko ta ya sai kun kaza mutum. Wato. Ya hakuri. Lafiya ce ta kawo. Dan wani mai da yan kaga ne kashe kai ne. Kika tanka a sharuwa ka fara irin wannan. Ba san me ya faru bane. Wai ni ma danawa ne nace bari in yace sabai suke sai ne saboda rabu. Tun karfe 7 na safe nake shahara da kasan wanda zai yi wa baki. Daga wanda zai yi wa baki ya sai abin nan wanda ba irin mu. Tun akwai da zama nake shahara da kasan zai yi wa baki. Kai kan inna lillahi kai. Gole. Na tutu. Wow! Allah ka wazo. Kai ne bari. Ka tuba ka kallo saboda Allah da Annabi kai ma kai abu da ciki. To ai yanzu ma sha ɗaya da awi. Yanzu kai da rabin kai. Kai ne da rabi. Ɗaya da rabi. Na. Haka na. Ka duba to kaga. Gaskiya wannan ba a yi. Dan Allah wazo ruwa.